talakan sarki da wani bawan Allah. Wata rana wani mutum yana tafiya cikin gari sai ya tsinci kuɗi. Da ya tsinci kuɗin nan sai sa a ransa cewa ni wannan kuɗin ba abin da zan yi da shi, saboda iya abin da zan ci in sha Allah ya hore min. Saboda haka na yanke shawara zan zagaye duk garin nan, duk mutumin da na gani wanda yake mabuƙaci ya cancanta da wannan kuɗin zan ba shi. Bawan Allah nan ya ta zagaye gari a irin mutanen da yake so ya samu ya ba wannan kuɗin da ya tsinta, bai samu wanda ya cika wannan sharaɗin ba. Ya tafi shi gida da safe ya sake fitowa don cika wannan buri na shi. Yana cikin tafiya sai ya gaji ya samu wuri ya zauna don hutawa. Sai ga sarkin garinsu ya fito da silken yaƙi. Sarkin yana hango wannan mutumin sai ce wa rundunarsa duk ku tsaya, na ga wani bawan Allah da ganin wancan mutumin kirki ne, ya kamata mu je ya mana addu'a ya roƙar mana Allah mu samu nasara. Sarki ya sauka da kan karagarsa ya nufi wannan bawan Allah. Da suka gaisa sai ya gaya mai aniyarsa, ya ce mai na fito ne zan tafi yaƙi saboda ina so in ƙara girman masarautata. Sai wannan bawan Allah ya ɗaga kai ya kalle shi. Wani abu da ya bawa sarki mamaki, sai ga wannan bawan Allah ya ɗauki kuɗi ya bashi. Sai sarki a zuciya shi ya ce wannan mutumin me yake nufi? Ni da na zo wurin sa ya min addu'a kuɗi ai ba matsala ta bace, shi ma ya san ni sarki ne. Abin da ya daure sarki kai, sarki ya ce bawan Allah yin da na zo ka min addu'a ka bani kuɗi, dukiya ai ba matsala ta bace ba. Sai bawan Allah ne ya ɗaga kai ya kalle shi. Sai bawan Allah ya ce ya kai sarki, wannan kuɗin da kana ɗauka na baka, jiya Allah ya nufe ni da tsintarsu, ni kuma na sa a raina duk mutumin da na haɗu da shi wanda yake cikin rashi ko kuma bai wadatu da abin da Allah ya bashi ba, wato abin da yake da shi bai ishe shi ba, zan bashi wannan kuɗi. Duk da tarin dukiya da Allah ya maka, da tarin ƙasa, da tarin izza, da tarin girman mulki, sai na fuskanci cewa wannan abin da Allah ya maka ba su ishe ka ba, so kake ka sake ƙara wasu. Shi yasa na ce to bari in ɗauki wannan kuɗin in baka sai ka ƙara akan abin da kake da shi. Bayan sarki ya yi shiru sai ya juya wurin rundunar shi ya ce musu na fasa zuwa wannan yakin, ga yau insha Allahu zan wadatu da abin da Allah ya hore mu, zan samu wadatar zuciya, saboda abin da wannan bawan Allah ya mun ya ishe ni izina. Allah ya mun abu wanda idan arziki ne ba zan iya gamawa da shi ba har ƙarshen rayuwata. Idan mulki ne Allah ya bani mulki, to me yasa zan sake fita dan in sake ciwo wani gari da ya gidan zama ƙarƙashi na? Ya kamata in gode wa Allah haka. Jama'a mu daure mu yi ƙoƙari mu yi iyayen mu wurin wadatuwa da abin da Allah ya bamu.